Banki ɗan gwarzon maza a musu bahu na kwarai, jarumi gwarzo musu bahu na gaida maza. Rabbi Allah ya tsare ka jarumi gaida maza. An gona rafi a ci zahiri ku kaka da maza. Babban yaro kake musu bahu gwarzon namiji. Dole ne na yaba ma musu bahu sadauki, na ƙara yaba ma imam ke maka tambura a gwarzon namiji. Gaida kai gwarzo muna yaba ma mai halin kwarai, Alhaji musu bahu an gwarrafe a da maza. Rabbana ya tsare ka ya ɗaukaka ka na kwarai. Gaida kai gwarzo muna yaba wa mai hali na kwarai, Alhaji musu bahu an gwarrafe a da maza. Rabbana ya tsare ka ya ɗaukaka ka na kwarai. Ni da farko na sa ilahu Allahu gwani, takurin guzɗin duka komai da abai wasani. Rabbi Allah taimake ni na yi waka a gani, ayyabe ta ga musu bahu gwarzon namiji. Gaida kai gwarzo muna yaba wa mai hali na kwarai, Alhaji musu bahu an gwarrafe a da maza. Rabbana ya tsare ka ya ɗaukaka ka na kwarai. Rabbana Allah yau dubun salati ga nabi, daga Abdallah dan Amina manzan da nabi. Shugaban kowa Hamidu Muhammad Arabi, kun rike annabi san ba zai ki motsi gaba ba. Gaida kai gwarzo muna yaba wa mai hali na kwarai, Alhaji musu bahu an gwarrafe a da maza. Rabbana ya tsare ka ya ɗaukaka ka na kwarai. Ko ina in ka gada yana ta aikinsa da kyau, zahiri to da akwai sani kwakwalwarsa gagau, wanda ko ya zama ba sani kwakwalwarsa fa yau, za ya kwamsa ba za a dinga ce mai yayi ba. Misbahu a ƙasar mu ko ina an san ka, ko ina jama'a na da duka labarinka. Yasu imamu ya ce min akwai karatu kanka, kuma ƙwararre turmin tsakar gida jura daka. Kuma na ce mai ya bani ɗan bayani kanka, sai ya fara faɗo min karatuka wanda ka yi. Cairo Wireless Institute ya ce min kaje, American University in Cairo kaje, har guda uku a Azhar ya ce min kaje. Kai Arab Open University can a Egypt, ka zamo qualified zahirin batun ba disku. Ka yi yo diploma a can Egypt, maritime communication diploma kayi. Professional certificate shi ma kayi, a information technology tabbas kayi. Business and accounting degree ma kayi, ga mukamai da yawa a zahiri duk kayi. Vendor coordinator nan ma kayi, in future group company duka kayi. Na Egypt tun daga May 2016 har zuwa January 2018 kai. Vendor manager in future group ma kayi, a Egypt tun January 2018 kai. Har zuwa yanzu kai kake wurin ba sanyi, har ya ce mun kuma ka kware wurin fannoni. Information technology kwarewa nan ma, da internet research ka kware ainan ma, vendor management ka kware ainan ma, har accounting ma ka kware fagen nan shi ma. Business management ka kware nan shi ma, da information management ka goge nan ma. Project management ka kware nan ma, e-commerce nan ma bangaren abin ba dama. Organization re-engineering nan ma, ka kware computer a network ba dama. Maritime communications a fannin nan ma, ka kware misbahu zahiri ka girma. Gashi yare da yawa kana taɓawa su ma, ka kware Hausa English abun ba dama. Gashi in har kana batu da larabcewa, sai a ce can aka yi ka kai abun ba dama.
Misbahu sadauki a gaida kai dan baiwa, sannan ango na rafi ana muka kai gewa. Kanin MD Alhaji Dallami son kowa, zahiri ka cancanta ai ta baban girma. Gaida kai gwarzo mai na yaba wa mai hali na kwarai. Alhaji Musbahu angon Rafi'atu maza, Rabbana ya tsare ka ya ɗaukaka ka na kwarai. Zan yabi gwarzo mai hali na kirki na kwarai, zahiri tabbas imamu na san shi sarai. Mai halin kirki da taimako ne Musbahu kwarai, shi yasa nai mai baitika na waka na yaba mai. Gaida kai gwarzo mai na yaba wa mai hali na kwarai. Alhaji Musbahu angon Rafi'atu maza, Rabbana ya tsare ka ya ɗaukaka ka na kwarai. Dan matashi ne Musbahu mai san jama'a, mai ilimi ne yayi fice ko a cikin jami'a. Ba kasar mu ba ma a kasar Egypt babu ba'a, a babban birnin su Cairo yayi karatun sadika. Gaida kai gwarzo mai na yaba wa mai hali na kwarai. Alhaji Musbahu angon Rafi'atu maza, Rabbana ya tsare ka ya ɗaukaka ka na kwarai. Ilimin boko da Arabi duka shi ya haɗa, zai yi turanci da Hausa Arabi duk ya haɗa. To kun ga ya zama shakundum hadarin da ke da cida, Rabbana Allah ya tsare ka gwarzon namiji. Gaida kai gwarzo mai na yaba wa mai hali na kwarai. Alhaji Musbahu angon Rafi'atu maza, Rabbana ya tsare ka ya ɗaukaka ka na kwarai. Musbahu ai kai daban kake mai gaskiya, na ji dangi duk na yaban ka duka bai daya. Abokananka na ji suna yaba ma bai daya, mai halin kirki ya Allah ya kare ka sadauki. Gaida kai gwarzo mai na yaba wa mai hali na kwarai. Alhaji Musbahu angon Rafi'atu maza, Rabbana ya tsare ka ya ɗaukaka ka na kwarai. Kai wayan Allah magauta sai dai su gani, kai kaɗai ne a cikinsu wanda ke masu kwarjini. Ka kasance tauraro sunan ka ya bi sansani, Musbahu ikon Allah wa za ya yi ma. Gaida kai gwarzo mai na yaba wa mai hali na kwarai. Alhaji Musbahu angon Rafi'atu maza, Rabbana ya tsare ka ya ɗaukaka ka na kwarai. Sannan ka ruwan sama kana wanke ƙasa, tabbatar in Musbahu ya iso ba na jasa. Sannu da shi a dasa ko kar a dasa, mutuwar ka kwai wahala an Rafi'atu ita ma. Gaida kai gwarzo mai na yaba wa mai hali na kwarai. Alhaji Musbahu angon Rafi'atu maza, Rabbana ya tsare ka ya ɗaukaka ka na kwarai. Iskimin ne waka ka zama tauraro, jarumi kun Musbahu ka ɗararwa goro. A kiɗa a daka jinjira ga babban yaro, Musbahu matashi an gwarrafi a tunawa. Gaida kai gwarzo mai na yaba wa mai hali na kwarai. Alhaji Musbahu angon Rafi'atu maza, Rabbana ya tsare ka ya ɗaukaka ka na kwarai. Gaida kai gwarzo muna yaba ma mai halin kwarai. Alhaji Musbahu angon Rafi'atu maza, Rabbana ya tsare ka ya ɗaukaka ka na kwarai. Gaida kai gwarzo